Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana. A yau ma mun zo muku da wani sabon application wanda yake da matuƙar amfani, wanda za ka gane wanda ya ɗauki wayanka a cikin email ɗinka, ko ma waye ne ya ɗauki wayanka daga zaran ya tafi da shi. In dai yayi ƙoƙarin cire security da za ka gane, in ka duba daga ƙasa za ka ga alamar subscribe, sai ka danna mana shi. Akwai kuma alamar ƙararrawa, sai ka danna don ganin dukkanin wani bidiyo daga zaran mun ɗora. Ka bi mu a sannu a hankali cikin wannan bidiyon don ganin yadda abin za ta kasance. Mun gode. Sa'annan idan wannan bidiyon ya burge ka, danna mana alamar like, sannan ka danna share don waƴansu ma su ma su amfana da shi. Kada ka bari a bar sauran mutane a baya. Mun gode. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda muka yi muku bayani a baya kan cewa za mu ke kawo muku application kala-kala. To a yau ma a wannan bidiyon muna ɗauke da application wanda zai yi matuƙar amfani a gare ku, wanda ta yadda ko da an ɗauki wayanka an tafi da shi, to za ka gane waye ne ya ɗauki wayanka. Kuma ko da mutum ya ɗauki wayanka don ya ga cewa ya ma bincike a waya, ya buɗe security, to daga zaran yana ƙoƙari ya buɗe password ɗin wayanka, to wayan za ta ɗauki hoton wanda ya ɗauki wannan wayan, kuma zai tura ma shi a email ɗinka. Ta yadda daga zaran ka je ka koma wace waya ce, in ma an ɗauki wayanka an tafi da shi, daga zaran ka karɓi wayan abokinka kana ɗora email ɗinka, za ka samu hoton wannan wanda ya ɗauki wayan da ma bayanan shi gaba ɗaya. To za mu ajiye muku links ɗin wannan application ɗin a description, sai ka je ka danna direct zai kai ka ga Play Store, sai ka je ka downloading nashi ka installing. Daga zaran ka installing za ka ga yana da wayanda suke amfani da wannan application ɗin sun kai mutane miliyan 5. Sai kuma ya ɗan kwana biyu ana aiki da wannan application ɗin, kuma yana da matuƙar amfani sosai, bai da wani nauyi kuma, don bai kai ko da 1 megabyte ba. Abinda za ka yi shine sai mu shiga application ɗin, tunda mun riga da mun ɗauko application ɗin. Ga application ɗin. To idan ka shiga zai ma wayansu tambayoyi da farko before ya kawo ka wannan guri, sai ka ciccika wannan instruction ɗin nasu, sannan zai kawo ka wannan guri. Idan ya kawo ka wannan guri, za ka samu wannan gurin a kashe yake. To daga zaran ka samo shi a kashe, sai ka kunna. Idan ka kunna zai tambaye ka permission requirements, sai ka danna mai OK. Daga ka danna OK zai ce ma activate the device admin app, zai ce ma OK. Sannan daga nan shikenan ya kunnu. Daga zaran an ɗauki wayarka an tafi da shi, an je ana ƙoƙarin buɗe wayan, ko an ƙoƙarin cire security ya ƙi fita, aka mata flashing ma dai, to dan ka ɗora email ɗinka ko da a kwamfuta ne ko da wani waya ne na abokinka, za ka kalli hotunan wayanda suka yi ta ƙoƙarin cire application ɗin, cire password ɗin wayanka. Sa'annan idan ka duba daga nan gefen dama za ka ga premium. Shi kuma idan ka shiga, sai dai wannan guri yana da buƙatan sai ka biya kuɗi gaskiya, amma yana da matuƙar amfani sosai. Idan mutum yana son ya irin canja sim card ɗin da ke wayan nema da sauransu, nan ma ka ga in ka danna zai nemi sai ka adin ɗin credit or debit card. Ga wanda suke da irin mastercard za su yi amfani da shi, ATM mastercard za ka yi amfani da shi. Kuɗin ina ga kaɗan ne, in ka sa kawai ka biya, to za ka ga abin yayi. Wannan kuma send email when powered on. Shi kuma daga zaran an kashe wayan, daga zaran an ɗauki wayan, sai aka yi ƙoƙarin cire abinan ne, sai aka ƙoƙarin kashe ta gaba ɗaya. To nan ma kusan akan cire security ta a kashe waya gaba ɗayan shi, a sake kunna, to nan ma dai za ta ɗauki hoton mutumin ta tura maka. Wannan kuma take multiple photos, za ta ɗauki hotunan shi kamar ba sau ɗaya ba. Wancan sau ɗaya za ta ɗauka, wannan kuma za ta ɗauki hotunan shi sau 2, 3 haka. Kuma difference tsakanin ɗaukan hoton bai wuce 1 second ba ne.
kaga za ta ajiye ma hotunan shi kamar guda 3, 4, 5 haka, ta yadda guda 3 dai su suka ce, ta yadda daga zaran ka duba ma in baka gane wannan ba za ka yi. Sannan wannan kuma za ta iya ɗaukar sound ɗin shi lokacin da ya ɗauka, a lokacin da ya je yana cire security wani irin magana yake yi, wani za ka iya gane shi da muryan shi, to daga nan za ta ɗauka. To shi ma dai sai ka adin ɗin katinka ATM ɗinka ta yadda za ka biya sannan ka samu shiga wannan tsarin. Wannan kuma retry sending emails, wannan kuma